Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu ga yadda ake binciko hoton mutum ta hanyar number wayarsa. Idan kamar mutum ya kira ka da number wayarsa, so kai baka san wani ne kira shi zai kira ka ba, ko kana so za ka bincike akan wata number, ka tafi zuwa Play Store ɗinka. Da zarar ka je Play Store ɗinka, so sai ka yi searching ɗin wannan application ɗin Earcon. So da ya zo sai ka yi kokari sai ka danna masa install. Gashi ma MB 23 ne. So da kamar yadda muke gani an yi reviewing ɗin shi wannan app ɗin wajen so 413, sannan mutanen da an yi download ɗin shi wajen so miliyan 10. So wannan shine wannan hotuna akan shi wannan application din. So kamar yadda muke gani ga sunan, so za ka yi amfani da number ne ka saka shi a ciki, number mutum, sannan duk abin da ya danganci nambobin mutanen za ka gani, kawai har su contact kan wayarka zai kokari ya fito maka da hotunan su, zai je duk inda suke a cikin social media da wani waje da aka je aka saka su wannan hotunan, zai je tsamo su ya kawo maka su. So kamar yadda muke gani ga su nan yanzu. Okay, so to yanzu gashi ya gama, so sai mu danna open, sai mu bude shi app din. Gashi na app din mu yana load yanzu. Tunda ya kawo mana wannan, sai mu danna get started. Dole sai mun yi shi ma a yanda suka programming din abin kenan. So sai mu danna allow komai aka ce kawai mu ce allow. Okay, sai mu ce continue. So to ga inda abin yake, sai mu kokari sai mu provide phone number mu wanda yake ta kan ita wadda take currently akan ita wannan waya. So za mu sai bari sakatawa. Okay, sai in ce connect. So da zarar ka ce connect, wannan abin zai daga zai validated ita wannan number. To yanzu gashi ya gama. So to abin da zamu yi wurin akai shine wannan biyu buttons sun guda biyu, wanda yake akwai free with ad and the premium start free trial. So bambancin shine free with ad din nan dole ka san da abin da kace kyauta ne, sai ka juro latsanci da kuma duk wani al'amari da za su ka ga dama su dora maka sa daka da shi. So tunda ba kuɗi ka biya ba. So kuma premium shine wanda za su baka dama in suka kai store din shi, za ka ga shi killing one, za su baka shi babu wani ads da za su cire su, sai yanda ga damar ka yi amfani da abinka, za su baka full control da shi abinka. So mu tun da ne yanzu muna wannan ne, so bari mu yi amfani da free with ads. Gashi na yanzu sun kawo suna Mahmud Jigawa, shi ne sunan da ke kan number da take kan nan. So yanzu sai in danna musu this is me. So ga shi na duk wani lambobin da ke kai kan wayan ne, sannan da hotunan da za ka bibi wayannan hotunan dubawa suna kan wayata bane, ta je da kanta ne ta lallalubo duk wani wanda yake da number shi, kuma take da damar tashi shiga cikin wasu wajeje da yaje da tsora hotunan su, ko za ta tsamo musu ta kawo su ta ajiye shi. So kaga dai gashi Malam Saminu. Okay, gashi ta sabon wani nambobi da suka danganci wannan Shamsu classmate save new photos. So network error, so wannan bai samu dama ya samo shi ba, amma ka gani yanzu wannan su Malam Saminu already ya sabo mu shi. So haka ne za ka yi ta kokari kana ganin cewa kana lalubo duk wasu nambobi da ka yi saving ɗinta, so za ta je ta lalubo maka shi a duk inda aka je aka ajiye wannan number.